gaskiyar lamari a daɗe anayi sai da gaskiya. Al'umma ku yi nazari. Cuta na da magani, sanin hakan sai da ilimi. Al'umma ku yi nazari, yau ga gaskiyar lamari a daɗe anayi sai da gaskiya. Khaliqu kulli shay'in tabaraka kai zan sa cikin lamarina. Mai kyauta babu lissafi alhayyu sarki wanina. Shi ke juya kowa da komai ikonsa ba dare babu rana. Na alhakimu karin dabara ina faɗa a gane nufina. Domin kai kake yi wa kowa bai wanda kai yi min na yabawa. Sare ni sharrukan yan adawa. Kayo salati marshen adadi gurin shugabana da matsayin da bai da tamaka, so kaunar sananan a raina. Abin faɗi mati zara jaidil hasanini mai kyau da suna. Na al'azizi sa'a hali da sahabbai masu ƙaunar nabina. Su duka ban cire ko guda ba, ni hanyar su ba za na kau ba. Su bar rasulu ba su karkace ba. Al'umma da gaisuwa irin ta addini da ke ƙarasowa. In ci abinci na Allahu ya tabbata kanku kowa da kowa. Daga Najeriya ji sabon fatan alkhairi yana yabawa. Shi na ya ce in gaishe da ku ga sakon da ta na isarwa. Sannan ya ce in tuna wa kowa kar ku sake wajen yin kulawa. Da lafiya ake warwasawa. Ta Najeriya ƙara tsawarar zafafa bincike da kulawa. Ya binciko maganin duk nau'in cutar da ke wahalarwa. Ya samu sahalewa da ingancin aiki wajen sarrafawa. Abokin jini magani makin cuta kuyo jarrabawa. Daga Najeriya kyautata shi, sannan kuma ya tsaftace shi. Duk ciwo zai wargaza shi. Tambaya bai bata al'umma zan ce muke yi da Hausa. In abu ya shige ma duhu kai yi sa'ali muna ba da amsa. Domin mafi yawancin kuna ikirarin wai ina muka dosa. Muna bayanin cutuka da yawa kan magani guda na Hausa. Mai tambaya ka taso da sauri, in baka amsa marar zauri. Da gaske ba san zuciya. Akan maganar da ke damun ku nake so in yi ɗan tsokaci. Na ji ana ta ce ku ce wasun ku suna ta kula ku ce.
Suna faɗin masu magani na Hausan nan akwai shirbici. Su baka magani guda cuta 10 hakan wasu suka ce. Matso taho in wayar da kai, da ke da ku har ma da kai, cikin ilimi kaɗan ƙasu da kai. Na Hausa ko in ce gargajiya kai tsaye, ba da itaciya guda yake haɗin maganin saba kai tsaye. Ana haɗawa da ganyaye tsirrai saiwa a gauraye, ana sa sassaƙe da jiyoyi da fure duka a dilmiye. Sanin hakan sai da ilimi, al'umma ku yi nazari, ku gane gaskiyar lamari. Shi ne magani sanadi ne sauƙi na wurin kaliki, ga amsa da yaƙini sai cutar ka ta bar jiki. Sai kai godiya ga Allah domin kai kayo arziki, wanda ya baka magani ya samu lada ga abin mallaki. Don haka sai ku bar ƙorafi, da tsarkake zuciya za ya fi, ku ɗauke ma masu yin tallafi. Wasunku idan muna bayani kan cutuka masu damun jiki, ka ɗauki misali kamar sanyi da illolin sadaki-daki. Suna mamaki a ce sanyi ne ke sa ɗaɗayin jiki, ka bar mamaki tsaya in lissafa su daki-daki. Zaka san shi ke wahal da mu, a duka yana jigatar da mu, maganinsa kawai ya dace da mu. Sanyi ne tsayawa a mara yana hana mata haihuwa, sanyin kashi mai rike gaɓoɓi yana hana ɗan adam nutsuwa. Sanyi yana yawo a jikka kamar kiyashi tururuwa, sanyi mai ɗauke sha'awa al'amarin akwai damuwa. Yana sa ai fitsarin jini, kankancewar gaba razani, duk sanyi ne ku sha magani. Mutum ciwo ba dare babu rana, shi ne silar amosani da ke shiga ta cikin kai ya daskare. Yana sa ido ƙaiƙayi baki wari abun wadare. Sanyi ne yake sa fitsari musamman tsakar dare. Illar sanyi ne hakan, a taƙaita nake muku zantukan, in ka zo za ka jifin hakan. Basir suna ɗaya ne amma matsaloli
magani kashi-kashi. Shi ke kumbure ciki ya ɗaure mara kaji illarsa shi. Yana sa zafin jiki da kugin ciki dubura sai ta farfashe. Shi ke zazzago da dubura da mai feshin jini tare da shi. Duka cuta na da magani, wasu kusan sani tintini, to don haka sai ku sha magani. Sako ne daga cibiyar Adade, anayi sai da gaskiya. Mun sun kawo ci gaban al'umma mu duka bai daya. Suke ba da taimakon magani irin na gargajiya. Kai mai amsar magani ka lura da masu hauragiya. Ku tantance idan za ku sha. Adade anayi sai da gaskiya. Kada ki tana jira mai gaskiya.